Da ke na fara, da ke zan ƙara soyayya ta. Kamar kina duba ban ga kalar da ta yi kewa. Da kai na fara, da kai zan ƙara soyayya ta. Kamar kana duba ban ga kalar ya kai a gari ba. Raɗaɗi na soyayya na da wuyar bayani. Kamin da ya yi mini ne ya sa na yi yaƙini. Don baiwa ayya hawa sama babu tsari. Da ke za na zauna, sai ki riƙen amana. Da ko na san ki na ɗauka nauyi bai sa na gaji ba. Ka ɗauke min dukkan ɓacin ran zuciya. Zan yi duka ga dukkan wacce ta makwalliya. Na toshe kofar da za ta raba ni da kai gaskiya. Ni na yi da kai, makiyan su juya kai. So a gona gashi a zuci bai ɓoye ba. Da kai na fara, da kai zan ƙara soyayya ta. Kamar kana duba ban ga kalar ya kai a gari ba. Na yi ado-ado, na sha'abin ki zo kalla. Kai na ambato, zo ungo ka sa hula. Mana yi shiri ga wangaɗiyar da take talla. Zuciyata kullum kai take shela. Ni ma haka ba na barin kiki maula. Na ji daɗi na samu mai ɗauken fargaba. So guda ne na wake na ba kyauta. Wanda buri wanda ya wuce kabin kyauta. Unguwa hannuwa na zo ki riƙe mu shaƙata. Da ka zama angona, kuma jigon sirkana. Mun gode Allah, burinmu ya cika rabba. Da ke na fara, da ke zan ƙara soyayya ta. Kamar kina duba ban ga kalar da ta yi
ga mu da babban labari, babban labari. Haya. Babban labari da kodan da masoya zami zance. Ahmad Deedat ne mun saba tare da ibaba mai wake. Babban labari da kodan da masoya zami zance. Ahmad Deedat ne mun saba tare da ibaba mai wake. Soja mayaki ne da makami, ni kwa da baki nake kai sako. Dan tafiya a kafafar gora ba a neman jalla da gungu. Babu kawa duk wanda ya so kaya gama mako mai harba ko. Ni da masoya na zangana ba ni fashin daki da bugauta. Nutsuwa daga baki na in zan yi duka tunani na burge ku. Ko da azancin zane zance zan tsara domin shaukin ku. Gani ine muku baitin in kun saurara zan kara jiran ku. Mun saurari bayanai wanda akan kuma kai yau babban zance. Yadda na ɗau ita harkar waka bi ta asannu ka zama babba. Inda rabo na kaza ka kasance ba sai ka ɗau hanka haka ba. Yarda da Allah ke yin komai su kuma soye su ma marhaba. Da kuke nan zan zauna da ni da masoya sai Alhamdulillah. Nake sarrafawa bambancin yanayin launi na kalmata wa in muku da Hausa yanda kuke so zan tsari na. A takaice in yi muku tarihi na ni waka ita ce buri na. Bai da buwayi yayi mini na gode a gurin ma ake ta kwatance. Yanayin ya sauya rabon gado ba aiwa bare. Tarbiya ba ta ga yaran banza domin ba sa tare. Gaba na sabon ga kawo ba baya yi mini zan jure. A takaicen zancen shi ne soyayya ba a yin rance. Babban labari da kodan da masoya zami zance. Ahmad Deedat ne mun saba tare da ibaba mai wake. Babban labari da kodan da masoya zami zance. Ahmad Deedat ne mun saba tare da ibaba mai wake. Matsalar soyayya, ga matsalar soyayya. Ku jiyo zancen da zan yi kan matsalar soyayya. Kamin ku ta azabtar da ni amma ku biyo labari. Ina batun da ake cewa shi so ya zama sarki ne. A kai na ya zama togo ba dan ban bibiye shi ku gane. Ai sanya ji labari na ka bibiyo ni ka gane. Kaɗan jira ni ka zauna amma kar ka yo in kare. Na sha wuya na azabta sosai a ɓangaren soyayya. Ina da wacce nake ƙauna galan dabi da biyayya. Sai dai tana
ni in yi rata, ke ce sanyi na zuciyata. Kin yi kwarjini ga kirkin gani, raina binsa gare ki kin sarƙafa zuciya. Daren jiya na ganki a mafarkina, kin ban kyauta na kama ɗauki, na bar baccin dan saboda shauƙi. Na buɗe idaniya na ganki masoyiya, ɓacin rai za ya bar ni ke ce lamba ɗaya. Kamar nemin yau da
Assalamu alaikum masu sauraro. Kuna sauraron wannan kasida daga bakin Ahmad Deedat da ke unguwar Kofar Wambai. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan lambar waya kamar haka: 081 14 12 8750. A ci gaba da sauraro lafiya. Ga kyakkyawa kafafu na tsinsaye
ta nisan ban gani ba. Faɗar iyakar kyawu na ta ɗan uwa ne ba za na iya ba. Birar mikiya ƙaunar ta ta yau mini ba ban shirya ba. Ko za ni ce ta tarar da majamukun su dai kai waye. Soyayya ta gaskiya an yarfa ni, amma gashi yau zan fara kaddara za ta binta waye. Dare ya yi tsalawa ga ido ya girzawa, abin firgici ga kyakkyawa ƙafafu da tsuntsaye. A sace nake kallon fuskar ta don kwarjinin kyawunta, kalbina a sannan zogin so take kamar an horauta. Na tuna kira sunanta da tabbatar yanzu a mota, a hankali na shawo kanta ta nuna soyayyen jaye. Dare ya yi tsalawa ga ido ya girzawa, abin firgici ga kyakkyawa ƙafafu da tsuntsaye. Dai ta kai ce labari na yi tafiya na yi dawowa. Dare ya yi tsalawa ga ido ya girzawa. Tunanin Rahimatu ya dame ni, zuciya za ta fashewa. Bar mu nake ta tunani gobe ne an gari ya waye. Dare ya yi tsalawa ga ido ya girzawa, abin firgici ga kyakkyawa ƙafafu da tsuntsaye. Bugun agogona ya nuna 2:30 ne ku gane. A kwance nake a gado na fitila na kashe ado ne. Sinanci takun tafiya sai na yi tambaya shin wane ne? Sinanci yau sautin muryar tarihi na tuce ku kiyaye. Dare ya yi tsalawa ga ido ya girzawa, abin firgici ga kyakkyawa ƙafafu da tsuntsaye. Ƙwanƙwan aka ƙwanƙwasa ƙofa kafin na motsa ta buɗe.
ciwon producer. Soyayya na baki, ke ma za ki bani. Zan yarda nai da ke a zuciya kin samu mallake. Soyayya na baka, kai ma za ka bani. Dan yarda nai da kai a zuciya ka samu mallake. Tabbas na ji zantukan ke masoyiyata da kika yi a gare ni. Na yi na'am da ke a zuci, kina da kyawu halayyar ki babu muni. Na duba cikin su mata, ai ba kalar ki, zance na akwai yaƙini. Dama ɗaya na samu, na zauna da ke in firto abin da zai sa ido yawan sake. A baya na yi kuka, amma a yanzu halayyar ka ita na ɗauka. Ka kubutar da ni a kwance, ko me kake so ni ce wacce za na baka. Burina in mallake ka, ka zam mijina, in yi ladabi gare ka. Amma kada ka yaudare ni, ko in rasa ka ranar mutuwa da kyawu da a ce mu fallake. Sai na ji ba kamar ni, na haura tsani, kin zama tawa mallake. Zan iya ba da kaina fansa gare ki, zan jure dukan haki. Soyayya ta gaskiya ba mai mata kauli ko kuma aisha maki. Kin zama ginshiki na, zaɓi na raina, zan miki so